Wai yanzu da filin nan 3,000 zan nome shi da girman shi. Wannan gidan kai ya kai gina kamfani ya ce 3,000 ga shi ko kwata ban yi ba. Kai da lale na bai lissafi. Zan kai miliyan 1,000 zan sai gari in aji 400 zan ba Hajara. Amma na gaba da abin ba zai yi ba. Kai Allah ka wanda zai taya ni ko 200 bashi. Malam baka ne. Na barka dai. Malam noma ka gajiya. Noma kake yi ne? Ha gini nake. Eh? Gini nake. Gini kake yi a haka? Ne mana. Kuma ni ne kamar sara kake ko me? Amma malam ni ba ne fa bai kamata ka ga yan bakan magana ba. To. Ka hauka raba. Eh? Raba. Raban me? Ba ko bane. Dan iska ne ni fa da ganna ya kake ga samun maganganu ne. To kai zaman Lagos. A. Ka koma kawai. Me? Ai dai baka zaman Lagos ba. Baka yi iskanci ba. Wannan alaiho kake tsigowa ne? Rake ne. Eh? Rake ne. Ni tambaya na zo yi ne dama wallahi ni ba ne wallahi. To ina jin ka kai tambayar ka mana. Sai ka shiga aiki na. Ango shanu nake tambaya. Ango shanu? Eh. Kai. Yanzu aka bi kiwon sa nan kuwa. Me? Shanayen. Me suka ban nan? Anguwa ce ango shanu ba shanaye ba ango shanu. Anguwa ce? Eh mana. Daga Kano nake ne. Daga Kano kake? Eh da Kano hoto ga nazo. To hotoro? Eh. Hoto da Kano? Eh. To ina ne ango shanun? Kai ba dan Kaduna ba ne? Ni dan Nijar ne. Eh? Ba ganna kan Sahara ba? Eh? Ni dan Nijar ne. Ba ganna kan Sahara ba? Wannan ce Sahara? Eh mana. Gashi na nice. Ina? Malam, amma dai ya kamata ka tsaya ka saurare ni dan Allah. Ni ban san inda zan yi bane nan. To nan yaya sunan nan? Nan gurin? Eh. Fadama. Fadama? Sunan anguwa. Ni ma ban sani ba. Eh? Ni da aka haife ni jiya.